Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau zan amsa tambayar Zax mai waƙa. Bayan shi mutane da yawa suna min wannan tambayar game da YouTube. Alhamdulillah. Ana min tambaya game da cewa idan an saka bidiyo kuma sannan ana so a samu wani hoto a saka a kan bidiyon, ana amfani da wannan domin bidiyo ya ja hankalin mai kallo ya shiga bidiyon. To zan nuna muku shi kamar haka. Zax da sauran jama'a, idan kun yi subscribing sai ku sa ido ku kalla. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, hanya mafi sauƙi, already dama a channel ɗinka na YouTube ka yi uploading ɗin bidiyoyinka, to so kake yi ka ɗan samu wani hoton mai ɗan jan hankali ka saka a kan bidiyon ya zama shine farko idan an shiga a ci gaba da kallo. To bayan ka shiga Google Play Store sai ka shiga search. Idan ka shiga cikin search sai ka rubuta bayan ka shiga search sai ka rubuta YT space studio, YT studio, wato YouTube studio kenan. Gashi nan a farko. Idan ka shiga YouTube studio, gashi YT studio zai nuna ma YouTube studio, gashi nan YouTube studio, sai ka yi installing ɗin shi. Bayan ka yi installing ɗin shi ya gama shiga, ka shigar da, zai nuna maka ka shigar da information ɗinka waye sauransu. Bayan ka gama shigar da information ɗinka, to abin da nake so nuna ma shine sai ka buɗe shi. Idan ka buɗe YouTube studio, gashi nan YT studio, gashi nan yana buɗewa. Shi wannan YouTube studio ɗin shine yake nuna ma duk wani information na YouTube ɗinka. Ka samu viewers, ka samu subscribers, ka yi waye, ya adadin bidiyon ka, mutane nawa ne suka kalli bidiyon ka da sauransu. Akwai abubuwa muhimmai da yawa a ciki. To kaga in ka shiga ka yi sign in, ka sa email ɗinka da sauran information ɗin da za su tambaye ka saka, to sai za ka ga YouTube ɗinka, komai na YouTube ɗinka ya shiga ciki. Duk wani information akan YouTube ɗinka za ka na ganin shi a cikin YouTube studio. To in ya nuna ma bidiyo sai ka shiga view haka, to sai ka nemi bidiyon da kake so ka ɗaura hoto a kansa wanda zai ja hankalin mai kallo ya shiga. Misali, mun shiga mu ɗauki wannan bidiyon Ganduje da sarkin Kano. Wato misali na shiga cikin Ganduje da sarkin Kano, ba gashi ya nuna min Ganduje da sarkin Kano sun kunyata shedanu. To idan ina so in saka wani hoto na Ganduje da sarkin Kano wanda zai ja hankalin mutane su yi sauri, saboda kun san yanzu komai gulma ce. Idan ka ɗan saka wani hoto wanda zai ɗan ja hankalin magulmaci haka ya sauri ya shiga saboda ka samu viewers, to sai ka shiga ga bidiyon na haka, to ga wannan ɗan alamun fensir ɗin, yawa, to sai ka danna shi. In ka danna wannan ɗan alamun fensir ɗin akan bidiyon, to sai ka shiga edit thumbnail. To edit thumbnail ɗin nan, to sai ka shiga shi. In ka shige shi, to gashi nan zai nuno maka wani hoto kake so. Wannan hoton da ya nuna min guda 3, wai idan ina so in zaɓi ɗaya daga ciki, saboda duk ganinsu a cikin bidiyon suke, to yana so in zaɓi ɗaya daga ciki, kawai sai in selecting. Idan kuma daga cikin memory ɗina ne, daga cikin file manager na nake so in zaɓa, sai in shiga custom thumbnail ɗin nan, sai in shige shi. To zai kai ni direct, zai kai ni kan file manager ɗina. To sai in zaɓi hoto daga cikin hotunan da nake da su akan waya. Yawwa, to for example dama already ga hoton da nake so in saka na farko ɗin nan. To sai in selecting ɗin shi. Kun ga idan na yi selecting ɗin shi,
gashi nan ya zama shine akan farkon bidiyon. Yawwa, gashi ya zama shine akan farkon bidiyon. To wannan hoto ne, ba wai shine bidiyon da zai play a kalla ba, kawai ka saka hoton ne a kai. Yawwa, ka saka hoton ne a kai saboda yayi saurin jan hankalin mai son ganin gulma ya shiga ya ga menene za a yi magana a kai. To sai ka zaɓi wannan hoton sai ka saka select ɗin nan, sai ka saka select. Idan ka saka select sai ka dawo nan gurin, ga wannan alamun kibiyar da ɗan ja haka, sai ka danna shi. In ka danna shi to zai downloading template downloaded, gashi nan ma ya nuna mu. To kawai sai ka saka save. Gashi nan yana saving. To ya gama saving. To already bidiyo ɗina ya zama wannan hoton shine farkon bidiyo ɗina. To kun gani gashi nan, Ganduje da Sarkin Kano sun kunyata. To duk wanda ya ga wannan hoton da Ganduje da Sarki sun gaisa, to alamu ne da yake nuna cewa a lallai rubutun da na saka Ganduje da Sarkin Kano sun kunyata shedanu, ma'ana ina nufin kowa da akwai shedanin da suke kokarin haddasa rigima tsakanin gwamna Ganduje da kuma wato sarki. To sai aka ce Ganduje da Sarkin Kano sun kunyata shedanu. To kaga duk mai kallo zai so ya ga wai shin an yi sulhu ne tsakanin gwamna da sarki ko kuma ba a yi sulhu ba. To in an yi sulhu, to bari ya shiga shin wannan bidiyon sulhun ne ko ba bidiyon sulhu ba ne.